Iyalan ɗan Najeriya da aka yanke wa hukuncin kisa shekaru 18 da suka wuce a Saudi sun koka don sun roƙi FG ta ceto shi. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai wanda yake zo muku daga tashar Sultan Hausa TV. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna mana subscribing da kuma taba alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Ga kanin labaran kamar haka. A lokacin Suleiman Olufemi ya isa ƙasar Saudiya, bai taɓa tunanin cewa zai kasance a wani lamari da zai kai shi kotu har ana masa walawala tsawon shekara 18. An zargi ɗan Najeriyan da kasancewa cikin ɓata gari da suka farma wani jami'in ɗan sandan Saudiya har suka kashe shi, wanda shi ma yanzu suka sashi a cikin jerin waɗanda za a kashe. Iyalansa sun roƙi gwamnatin Najeriya da ta kawo ɗauki don ceto mutumin. Iyalan Suleiman Olufemi wani ɗan Najeriya ne da ke cikin jerin waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa a Saudi Arabia tsawon shekara 18 sun roƙi gwamnatin tarayya da ta kawo ɗauki domin ceto mutumin. Shugabar ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna ƙasar waje wato NIDCOM Abike Dabri Arewa ce ta bayyana haka. A cewar Dabri Arewa, iyalan sun ziyarci NIDCOM don roƙon afuwa akan Suleiman wanda aka yanke wa hukuncin kisa shekaru 18 da suka wuce. An zargi ɗan Najeriya ne kasancewa cikin ɓata gari da suka kashe wani jami'in ɗan sanda a Saudiya. Ta ce in ma zai rayu ko ya mutu a yanzu ya ta'allaka ne akan hukuncin yarinyar marigayen jami'in wacce take 'yan shekaru biyu a wancan lokacin, wanda a yanzu ta kai kusan kimanin shekara 20. Kuma ita ta ce za ta zartar da hukunci na yafe masa ko akasin haka. Minista Onyema, hukumar Najeriya, mazauna Saudiya da kuma wasu 'yan ƙasar Saudiya na kan lamarin. An kama mutane 11 a wancan lokacin, amma duk an sake su, shi kaɗai ne yanzu ya rage wanda yake cikin jerin wanda za a kashe. Ina ma a ce ba a ƙarfafa masa gwiwar kasancewa cikin fusatattun matasan ba, a cewar ƙungiyar, amma za mu iya bakin ƙoƙarinmu saboda albarkacin tsofaffin iyaye da suka zubar da hawayensu da kuma iyalansa da suke ta kuka babu ƙaƙƙautawa a yau. Thank you. The family of Suleiman Olufemi, who has been on death row in Saudi for 18 years, visited at NIDCOM Government Lagos office today to plead for clemency for him. Suleiman was sentenced to death 18 years ago, accused of being part of a mob action that killed a Saudi police officer. Thank you very much for listening to Sultan Hausa TV. Daga haka na muka kawo ƙarshen shirin. Domin samun rahotanni akai-akai kada ku manta da yin subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun labarai na duniya.